Jama'a kin shirya? Sakan 30 ko minti 1? Sakan 30 in na kasa sai in yi minti 1. Surorin Alkur'ani 114. Ayoyin Alkur'ani 6666. Sunan Alkur'ani guda 5. Al-Furqan, Az-Zikr, Al-Shifa, Al-Kitab, Al-Huda. Mecece babban mu'jizar Annabi? Alkur'ani mai girma. Sura ta fi kowace sura girma? Fatiha. Ayar da ta fi kowace aya girma? Ayatul Kursi. Ulul azmi guda nawa ne? Guda 5. Nuhu, Ibrahim, Musa, Isa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khulafa'ur Rashidun Guda 4. Abubakar, Umar, Usman, Aliyu. Ayan Annabi 7. Fatima, Ruqayya, Zainab, Ummu Kulsum, Abdullahi, Al-Qasim, Ibrahim. Shugabar matan aljanna. Fatima bint Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ina ka haifi Annabi? Makka. A ina yau fati? Madina. Me sunanka? Shehu. Shehuwa. Adamu kai mutumin ina ne? Ɗanasa. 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 A ƙaramar hukumar ina kenan? Gasol. A Gasol. Me kai aka kama ka? Kimashi. Kimashi. Me kai aka kama ka? Kimashi. Kidnapping. Kidnapping. Okay. Sau nawa kai kidnapping? Sau uku. Sau uku. Kai da suwa da wa? Ni da Salihu. Da kuma wa? Da Adamu. Da kuma wa? Yawwa da Abdu. Da kuma wa? Assalamu alaikum. Fatan kowa na nan lafiya. Wani dan magana ne nake son in yi akan masu magana kan aure, like ko a ga tsoho ya aure yarinya ko kuma babban mace tsohuwa, like babban mace dai ba tsohuwa ba ta aure saurayi matashi. Ba haramun bane duka. In har tsoho zai iya auren yarinya a shekara 10 ko 20 da, to ba abin illa bane dan shekara 30 ko da wani abu ya auri mace a shekara 40 ko sama da haka. Abin da ke bani mamaki yanzu, ke mace kokarin ki kawai ke mai kuɗi kike so ki aura, shine kawai damuwanki. Ba ki tunanin jin daɗin ki, ba ki tunanin maybe in kina da 'ya'ya jin daɗin su. Kawai kanki kike kallo a maybe wani mansion can wurin, koko a keke wata ƙasa ce can wurin, keki kuɗin ki auren wanda bai da shi, ke ma kiraya shi bana. Ita rayuwar nan cuɗannin cuɗe ka, shi wancan da kike hange ba ki san iyaka wahalar da ya tara wannan kuɗin, kuma kina tunanin ke kaɗai za ki je ki ci su ki kuma kwanta hankalin ki kwanci. It's not possible. Mu dinga yi makan ma'adanci. Ke ki ce ba za a auro miki wata ba, amma ke yarki za a aure ta. Ko iyayenmu musamman Hausawa, ke dan ke zo miki da magana yana son mace, macen kuma maybe ta yi aure ta hayayyafa, ke Allah kashi ki ba haka za a yi ba. Amma yarki ko mijinta ya mutu ya bata da 'ya'ya, ko aurenta ya mutu, sai ki waye gari ke kina Allah Allah, ai dole can inda kika hango wurin wata sai an shiga gidan nan by fire by force. Mata mu dinga maka adalci. Babu adalci a cikin hidiman mu gabaki ɗaya wallahi. Idan kina son mai kuɗi, ke ki tashi ki nemi kuɗin, ke ki auro, ke ma a ce ke ma kin yi. Ai ba wani abu bane yanzu a rayuwar abin da ta zo kenan. Ki auri wanda zaki taimake shi, ku taimaki junanku, ku tashi ya taimaka miki, menene a ciki? Amma idan mace ta auri yaro karami sai ya zama wani abun magana, abun social media, abu ya ta going viral. Ni ban ga illa auren yaro wallahi. In na samu yaro karami, wallahi ya respecting ina, ya so zuri'a na, ya girmama ni, mu ga mutuncin juna, ba da illa a ciki. Zan aure abina lafiya lau. Dan auri wanda zan je ga kuɗin amma ban da kwanciyar hankali. Gara auri wanda ya san daraja na kuma hankali na a kwanci.